tsohuwar mace mai shekara 46 ta zo tana neman yaro mai shekara 23 ta ninka shi ta fi uwar da ta haife shi. Kuma abin mamaki malam ta iya buɗe idanta shi ma ya buɗe ido, ta rungume shi a gaban uwarsa da ubansa, runguma fa, a ɗauki hoto ka duba wata irin fitsara da badala, runguma fa, ba a haifa auren ba, ba a haifa auren ba. At least ina jin inda suna ganin mu da mutunci da kima sa dan ji dar su dan mutunta mana addinin mu, sai waɗannan fa suna da wani beliefs da we have to respect their beliefs, we have to respect their religion. Amma reni ya isa, duka a haduwa bai wuce kwana ɗaya biyu ba za ta iya kama shi ta rungume shi, ya rungume su haɗa kirji ya tsaya ana kallanta ya ƙoƙarin cusa jikinta ana ɗaukan hoto. Ku gani sosai hoton, ku gani 'ya'yan musulmi, abin tausayi. A lokacin kafafen yada labaran mu suke ɗauka suke ta yadawa, ana ta yadawa da naji da na gani, ana ganin wani abu ne na kwalliya da ado, ana ganin ci gaba ne. Yanzu ko ba komai dai, yanzu misalin yaron nan ko jami'a bai shiga ba, bai da komai, bai fara tattalin komai ba a duniya, a zo a ɗauke shi, wata tsohuwa ta ɗauke shi tafi da shi wata ƙasar da bai taɓa zuwa ba, daga shi sai ita, Allah ya san ina za ta kai shi, a ɗauka a bayar. Sannan abu na biyu, a yi bincike ma akan harkar lafiya ma. Kuka sani ko tana ɗauke da wani bala'i? Kuka sani? Ga cututtuka nan muna ta ganin su, ana ta fama, ana ta mutuwa. Kuka sani? Kuka sani ko wani virus ɗin ne ma aka kawo? Ya kamata ku zama wayayyu wallahi. Mutumin da ya shekara 46 in har yanzu bata daina sha'awar ɗa namiji ba a wannan shekarun, za ta ga wani matashi tana shekara 46 ta zo ta nemi yaro ɗan shekara 20 da kaza, to yawa ya san yarintar ta kuma lokacin tana 16 17 mai ta yi. Sani ko kuna ganewa? To ya kamata a bincika lafiyar ma, a bincika tukunna, dan bai kamata mu bar ɗanmu ya fada cikin halaka ba. Sannan akwai abubuwa fa akwai abubuwan da ba za su faɗi a nan ba, amma akwai abubuwa ga mutanen da suke gani, wallahi tallahi Qur'ani ya gaya mana ba sa son ku, wallahi ba za mu manta da addininmu ba, wallahi Qur'ani ya ce ba sa son mu, kuma wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yakar ku har sai sun raba ku da addinin ku. Bature yana iya kashe dala miliyan 1000 ya zo wani ƙauye ko wani gari ko wata ƙasa ya yi research akan wani abu. Dala miliyan 1000 zai iya kashe don ya yi research, ya samu wani information akan wani abu, ne vital information akan wani abu. Ku je ku bincika a ƙasashen su, daga cikin abun da suka fi komai kashe kuɗi akwai research da bincike, dan da wannan research da binciken suke iya yakar kowace ƙasa ne a duniya. To da watakila sai sun kashe dala miliyan kaza su sa kuɗi a yi musu bincike, ko kuma kuɗin ana sa ku yi binciken ku kai kuna yin ɗungushe. To yanzu kaga bari su yi dabara, su yi hikima, tunda Allah ya sa ku jarababbu ne, masu buƙatar fararen mata ne, ƙwarai da gaske. Ba za su ba ku ‘ya'yansu ‘yan mata budurwa cikakkiya ‘yar shekara 17-15 ta zo ta taho daga can ta zo ce za ta aure ka ba. No, she is minor, she is minor. Sai sa haɗa ku da tsofaffi su zo suna da wata manufa a ƙasa, bincike ne watakila za su yi akan wasu abubuwa, suna so su samu wani information ɗin da ba zai yi su same shi haka kawai ba, da haka bari su yi amfani da wannan damar. Kaga an je an bashi kaza, ya ce an bashi abin da zai sha, a cikin sauki za su yi ta rubuta abin da suke so kawai, a kai shi duk inda za a kai shi ana tsotsan labarai, sai sun gama amfani da shi su zo su wullar da shi. Zai iya yiwa haka ne. Ni fa shawara nake bayarwa, ni ba wani abu na ce ba, ni shawara nake bayarwa, zai iya yiwa haka ne, kuma duk wanda ya san mutanen nan ya san haka suke. Yanzu wani bawan Allah yana ba mu labari, hanyar jirgin ƙasa ne ake yi a wani ƙauye a cikin ƙauyuka ɗin nan arewa. Turawa ne suka zo suke hanyar, billahi azimu da suka zo suka ga arzikin ƙasa a wurin,
suka ga suna tono suna gan wasu abubuwa a nasu na ilimin, ai sai suka daina yin hanyar, ai kawai sai suka fara bincike da ɗaukan hoto, suka ce a nemo musu dattawan garin, daga nan zuwa shekara 100 a nan garin me ake yi, daga nan zuwa shekara kaza me aka taɓa yi, da me ake noma a nan, yaya wurin nan mallakar suwa, ya aka kaza kaza, sun gano wani abu ne a wurin, suka yi ta ɗiban information free of charge, kyauta, suka naɗe abinsu, suka gama hanyar su ta jirgin ƙasa suka tafi, suka samu abin da suka samu. Bayan shekaru kun manta har kun yi bacci ko kun mutu, kwa ga wani abu ya tashi a wurin, saboda duk inda za su samu wani abu nasu su na ci gabansu ko amfaninsu na duniya, to za su iya kawar da ku, su kawar da kowa a gurin su amfana da wurin. Kuma kun sani Najeriya muna daga cikin ƙasar da ta tsole wa mutane ido a duniya. Najeriya ta ɓangarori da dama, in dukiya ne Allah ya bamu, duk duniya fa yanzu mu ne fa kusan na 5 a duniya gaba ɗaya akan man fetur. Arziki dai alhamdulillah, duk da muna cikin wahala ana gana mana azaba, kwarai kuwa akwai wadata, muna da gwal, muna da arziki, muna da man fetur, muna da ƙasar noma, muna da koguna, muna da ruwa, amma mun rasa mutane. Yawwa, muna da kuma beraye da gafiyoyi masu jido, don muna da su. Muna cikin kuma da suka fi kowa bayyana talauci. Har yanzu na faɗa ana maimaita, duk da wannan dukiyar da muke da shi, wace ƙasa ce za a gaya mana tafi mu noma, tafi mu kayan noma, ƙasar noma, ko tafi mu ruwa, a gaya mana ita. Wace ƙasa ce za a ce tafi mu arzikin ƙasa? Misali gwal ɗin nan da kake gani, akwai inda a ƙasa abu ne yake kuran. To a nan Nijar ma ka samu gwal ballanta Najeriya. Uranium ɗin nan, gishiri da kake ganin su, da wane ne da wane take ganin su, arziki, duwatsunmu da kake gani na ƙasar nan da sauransu, ha, duka abubuwa ne masha Allah na arziki da yawa, amma an hana mu ɗebe su. A yanzu har yanzu a Najeriya na, a cikin shiyoyin Najeriya akwai gurin da billahi lazim rijiya in aka zo ana tonawa, rijiya ta shan ruwa, wala sai an ga alamar ruwan fetur a wurin. Har yanzu a ƙasar nan akwai, amma ba za su bar ku ci moriyar abun ba. Amma mu ne har yanzu a duniya muna cikin ƙasar da tafi ko ina sayan gwanjo. Waɗannan turawan da ba su da man fetur, ba su da noman ƙasa, ba su da, sai sun gama saka kaya jeans, sai bature ya shekara 8 yana sa jeans, sai ya naɗe shi ya kai shi kasuwar gwanjo, isa da shi a kawo mana shi, muna layi muna saya. Har yanzu sai sun gama sa kaya ake kawo mana a gwanjo a jiya zaba, da rigunan sanyinmu da hulunanmu da takalmanmu da waye da sauransu, kasan kowa a gidansa akwai gwanjo. Har yanzu ‘yan ƙananan abubuwa da ba su kai sun kawo ba ma iya yin su, sai an kawo mana. Man shafawa ma da yawa ba mu muke ba, daga wani guri ake kawo. Ashana sai an yi oda ta an kawo, menene sai an yi oda an kawo, wane ne sai kayan gini sai an yi oda an kawo, mota wane ne da sauransu. Har yanzu sai sun gama hawa motocin, sai mutum shekara 10 yana hawa mota, ya je gwanjanta ya zubar da ita ta expire, sai a kawo mana. Lokacin muke rububi a ce ka alaji ya siyo tuwaris, wallahi ai mai murna. Haka ne, waɗannan motocin da muke tawa suna kyalkyali, billahi lazimu an shekara 7-8 an gama hawansu a ƙasashen turawa nan, sun gama. Ba ma iya sayan sabuwar mota har yanzu. Duk wanda ya sayi sabuwar mota a unguwarsu sai an zo an yi layi ana ta alaji mota sabuwa a leda. Da wahala kaga mota kar leda, ana saya amma sai wane da wane. Me yasa duk duniya ana sayan sabuwar mota sai mu ba ma iya saya, sai dai mu sayo gwanjo, sai dai mu sayo tourist, takalmi tourist, hula tourist, agogo ma tourist, talabishin ma tourist, wane ne ma tourist, menene no test, wace ce no test, wane ne no test, komai no test. Ina so ku gane cewa billahi lazimu muna da arzikin da duk zamu wadata daga wannan. To kuma waɗannan mutanen da kuke gani duk su suka jefa mu a cikin wannan yanayi, da kuma rashin samun wayayyu a cikin mu da suka waye. An samu yan boko sun yi boko a cikin mu, amma bokon nasu a cikin tukunya yake har yanzu bai fito ba, dan ba a mana amfani da bokon muka samu ci gaba da wayewa ba har yanzu. Wallahi alazimu karfin mu a Najeriya mun kai, wallahi ba kowace ƙasa ce za ta yi mana barazana ba wallahi. Amma ga arzikin muna da shi. Na gaya muku anan dan China aka zo aka taho da shi, aka shiga da shi garurukan nan Bauchi, Jigawa, wasu Gombe din aka zagaya ga kasar noma, ya ga ruwa, sai dan China ya fashe da kuka. Ya ga kudi, ya ga arziki, ba amfanuwa da shi. Ga duwatsu nan da ake ɗiban su ana kaza da waye da sauransu, ga zinare, ga waye, ga arziki, ga kasar noma, ga tekuna,
ga koguna sai kogi ya shekara ba amfana da shi ba. Muna kuma faman yawo da yunwa da talauci, an talauta mu. To duka waɗannan turawan da kuke gani duk da hannunsu ake wannan abin, sai kuma yanzu su dawo su daga waya su ce